وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. masu kalmar da sauran mu ina muku lale marhabin da ƙara haduwa da ku a wannan tasha mai albarka, kuma cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken rahmatul lil alamin, rahamar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga talikai. Shirin da muke kokari mu bayyana muku kyawawan ɗabi'u na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba don komi ba sai don mu yi koyi da shi. laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A tarihin annabawan Allah da manzannin Allah akwai abun koya da lura ga ma'abuta hankula. yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata muna bayani ne akan rahmar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga waɗanda suke ba musulmai ba. A baya mun bayyana yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake da rahama da jin kai ga mata da yara da tsofaffi da makwabta, marasa lafiya, masu jinya, dabbobi, itace. Babu wani wanda zai yi mu'amala da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama face ya haɗu da kyakkyawan ɗabi'a. laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Hakika cikin al'amarin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna da abin koyi. yan uwa musulmi, muna kan waɗannan ɗabi'u ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba don komai ba sai don mu yi ainihin koyi da aiki da shi. A yau insha Allahu za mu ƙara tsunduma cikin nusus mu ji yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake yin mu'amala da waɗanda suke ba musulmai ba, ba don komai ba don kai ma idan Allah ta'ala ya kaddarta kana aiki da wanda ba musulmi ba, makwabcinka ne ko kuma a ofis ne ko kuma ka tafi garinsu aiki, ko kuma shi wanda ba musulmi ba yana rayuwa a tsakaninku al'umma musulmi, yaya ya kamata ku yi mu'amala da shi. Hadithi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin kitabul Janaiz, numban hadisi na 1290. Babban sahaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Anas dan Malik, wanda yake yaron gidan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne, yana ga cikin waɗanda suka fi kowa sanin sirrin zaman annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da iyalansa da makwabta da waɗanda suke kewaye da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana ba mu labarin wani mawqifi, wani hali da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya samu kanshi mai ban mamaki da ban sha'awa. Anas dan Malik yake cewa kana gulamun yahudiyyun yakhdamu annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana da wani yaro, wannan yaron shi kuma ya kasance yana ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam khidima. Yakan zo annabi ya aike shi, yakan zo ya dan share ma annabi can, ya wanke ma annabi can, bukata dai na yau da gobe wanda mutum yakan so ya samu wani yaro wanda zai dinga yi mishi. Wannan yaro ba yahude ne, ba musulmi ba ne. Ka kusan duk cikin waɗanda ba musulmai ba, babu wanda yake kin musulunci da musulmai kamar bai yahudi. Su yahudawa haka suke, hakanan kuma suke dasa 'ya'yansu da kin musulunci da musulmai. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ɗauki wannan yaron a matsayin shi na bai yahudi, yana mishi aiki a cikin gida. Famarida, yau da gobe sai wannan yaro rashin lafiya ta kama shi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya laliba bai ga yaro ba kwana biyu. Ina yaro? Aka ce ai bai da lafiya ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda kyakkyawan ɗabi'a na farin jakada, mijin na Khadija, angon Aisha, baban Alƙasim, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi ya je ya gaida wannan yaro. Fa atahu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya'uduhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya je ya gaida wannan yaro. Faqa'ada inda ra'sihi. Da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo gidan, ya shiga har cikin gida, ya zo ɗakin da yaron yake kwance ke jinya, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna daidai kan yaron. Faqala lahu,
annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan ya ga yaron ya gaishe shi sai annabi ya ce mai aslim, abinda nake bukatan ka da shi kai wannan yaro ka musulunta. Kalma ɗaya kawai za ka faɗa ka ce la ilaha illallah ka musulunta. Yaro ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi tallan musulunci, ga kuma uban shi a zaune, ga dangi a zaune. Fa nazara ila abihi wa huwa indahu, baban yana zaune a ɗakin sai yaro ya kalli mahaifin shi. Fa qala lahu, sai uban ya ce mai, domin yaron ya kalli uban ya ga yaya uban ya ji wannan magana, menene martanin da uban zai bayar a lokacin da ya ji ana maɗan shi tallan wani addini ba na yahudanci ba. Faƙala lahu, sai uban ya ce maɗan ati abal qasim sallallahu alaihi wa sallam, ya ce yaro yi ma baban alƙasimu biyayya. So da annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da ɗa alƙasim, ana mishi alkunya abul qasim, baban alƙasimu. Yaro da yana jin baban shi ya ba shi daman ya yi ma annabi biyayya, fa aslama, nan take sai yaro kawai sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai yaro ya musulunta. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ganin yaro ya musulunta sai ya fito, wa huwa yaqulu, yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, na gode ma Allah, na gode ma Allah wanda ya tseratar da wannan yaro daga shiga wuta zuwa ga ainihin shiga aljanna. Allahu akbar. Wannan shine annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine manzo sallallahu alaihi wa sallam, yana sa yaro bai hude a matsayin dan aikin gidansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka san waye annabi? Ka fa kalli darajar shi, bayan shi ne shugaban halittar duniya baki ɗaya, to fa shi ne matsayin shugaban ƙasa, duk wani musulmi yana ƙarƙashin shi. Madina ita ce headquarter, asima ita ce headquarter musulunci. Manzo Allah shi ne shugaban ƙasa, babu wani mutum da ya kai annabi daraja, ba a Madina ba, a duniya gaba ɗaya. A ce kuma yana da yaro ƙarami kuma bai yahudi ya yi rashin lafiya, a matsayin shi na shugaban ƙasa ya je ya gaishe shi. Idan kana so ka gane wannan mawkifin na annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka kalli gwamnan garinku, in takaita maka. A ce gwamnan jiharku yana da wani mai gadi ko kuma mai shara ko mai wanke-wanke ya yi rashin lafiya, gabna ya tashi ya tafi har gidan mara lafiyan ya je ya gaishe shi. Don Allah, wannan mawqifin bai nuna maka irin himma da kulawa na wannan gabna? Kana kallon dai kana shiga jaridu da Facebook da WhatsApp da wasa'ilul ittisal din nan, sai kai mamaki wai idan gwamna ya tafi gobara aka yi fa, mutane suka mutu, sai ga ana ta yayatawa ai gwamna ya je duba inda aka yi gobara. Ko kuma bom ya tashi mutum 100 su mutu, wai sai gwamna ya je ta'aziyya, sai ka ji ana ta yawo a duniya, BBC da America suna faɗan cewa ai gwamna ya je ta'aziyya, ya je ya jajanta ma inda bom ya tashi. Wannan ai wajibin shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai bom ya tashi ba, almajirin gidan shi mai mishi wanke-wanken yin rashin lafiya, annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa yake ya gaida shi. Wannan shine annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu na biyu, da yawa muna karanta irin waɗannan hadisai, amma kun ba ma sa su a mizanin tunani da hankali. Na farko dai ka kalli yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je gaida wannan yaro. Abu na biyu, manzala sallallahu alaihi wa sallama bai manta ainihin aikin da Allah ta'ala ya ɗaura mishi ba. Wazifar annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko ita ce da'awa. Bayan ya yi ƙoƙarin cusa ma wani yaro farin ciki a ran shi na cewa an zo an gaishe shi, ya cusa ma iyayen yaron nan farin ciki, annabi ya zo ya gaida ɗansu, sai kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari ya amfani da wannan damar ya yi da'awa. Sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan yaron bai fita daga duniyan nan yana kafiri ba, sai da ya shiga musulmi, ya shiga cikin musulunci. Haka ake so in zama, haka ake so ka zama. Duk inda ka samu dama ka yi da'awa, a wajen aiki,
a gida, a kasuwa, a tashan mota, ka yi da'awa. Mu'amala, ka bayyana mu'amala kyakkyawa. Yanzu da annabi sallallahu alaihi wasallam bai je ya gaida wannan yaron ba, bai kuke tsammani? Zai mutu, kuma zai mutu ne me akan kafirci. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyautata mu'amalar shi da waɗanda suke ba musulmai ba. Idan baka fahimci wannan mu'amala ta annabi sallallahu alaihi wasallam ba, koma tarihin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka aka haife shi tun yana ɗan ƙarami. Duk wanda yake Makka sai da ya da ɗabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam, har suna ce mishi Muhammadul Amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zaka ga sadatu Qurayshin, manya-manyan Qurayshawa za su ɗauki dukiya su kawo mai ajiya, saboda sun san in suka ba annabi ajiya ba abin da zai ci wannan amanar da suka ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga su Abu Jahal, ga su Abu Lahabi, duk waɗannan tsinannun ga su a gari, ba wanda zai kai musu kuɗi, domin ya san da ya ba su kuɗi sun cinye. Kafirai sai su ɗauki kuɗi su kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun yarda da shi. Suka cutar da shi, suka wulakanta shi, suka ci zarafin shi, har annabi ya bar garin Makka ya dawo Madina. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya dawo Madina, sai da ya yi hijira a shekara ta 7, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yunƙur zai je Makka ya yi umara. Kafirai suka hana shi, ba yanda za a yi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga garin Makka. Wannan ya haifar da aka yi sulhun Hudaybiyya. Aka zo aka yi yarjejeniya tsakanin musulmai da kafirai. Ka ji wata yarjejeniya ta renin hankali wanda kafiran Qurayshawa suka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce bari ka ji, za mu kafa doka da kai. Duk wanda ya yi hijira daga Makka ya tafi Madina, to za ka dawo mana da abin mushriki. In ya zo Madina za ka dawo da shi. Duk musulmin da ya je garin Makka ba zai dawo ba. Annabi ya ce na yadda. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, alasna alal haq, ba akan gaskiya muke ba? Yaushe kafirai za su kafa mana doka mu yadda? Annabi ya ce babu komai, mu bi su a hankali. Sayyidina Umar ya ce ya za mu yi haka ya Rasulullah? Yaushe za mu yadda da kaskanci? Annabi ya ce babu damuwa. Wanda kuma ita ce ɗabi'a ta ɗan adam. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yan adam ne, ba wahayi ake musu ba, ba su san me zai biyo baya ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana mishi wahayi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mafi yawanci malamai sun ce wannan aya ta sauka ne akan sulhu Hudaybiyya, wasu kuma suka ce akan fathu Makka. Ala ayyati halin, a wannan hadithar wani abu ya faru, shine abin da ne ishara. Mushrikai suka ce duk wanda ya zo Makka in dai musulmi ne ya dawo hannun kafirai kenan, amma duk kafirin da ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina za a dawo da shi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura da wannan mu'amala ta kafirai, azzalimar mu'amala, amma saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kyakkyawan ɗabi'a ya haƙura da su. Ga Asma'u nan diyar sayyidina Abubakar, har aka yi sulhun Hudaybiyya, mahaifiyarsa wato mahaifiyarta bata musulunta ba, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta tuntuni. To sai Asma'u take ba mu labari, take cewa qadimat alayya ummi wa hiya mushrikatun fi ahdi quraish, a wata ruwayar fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi ahadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa muddatihim ma abiha. A lokacin da aka yi sulhu Hudaybiyya, annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi wannan yarjejeniya da alkawari cewa duk musulmin da ya tafi Makka ba zai dawo ba, duk kafirin da ya zo Madina za a mayar da shi. Ana cikin haka sai ga mahaifiyar Asma'u diyar sayyidina Abubakar, bi ma'ana matar sayyidina Abubakar tana Makka har shekara ta 7 bayan hijira bata musulunta ba, gata ta zo Madina. Zuwan ta Madina ke da wuya, sai ita Asma'u ta gani, ta ce to an yi yarjejeniya cewa duk arnan da ya zo ya koma, ita kuma wannan arniya ce don bata musulunta ba a wannan lokacin, amma daga baya ta musulunta radiyallahu ta'ala anha. Wace ce mamar Asma'u? Ita ce Qutailatu bintu Sa'ad ibn Amir bin Lu'ay, matar sayyidina Abubakar, kuma ita ce mahaifiyar Asma'u, ita ce mahaifiyar Abdullahi. Ta ainihin jinkirta bata musulunta ba har lokacin da aka yi sulhu Hudaybiyya. To a wannan shekara ce guda cur aka yi wannan yarjejeniya, sai ga ita wannan ta zo garin Madina. Da haka Asma'u
ta ce fastaftat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da haka ita Asma'u sai je ta nemi fatawa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce ya Rasulullah inna ummi qadimat alayya wa hiya raghibatun afa asiluha, ga mahaifiyata ta zo garin Madina kuma tana da wani bukata, irin bukatar da ke tsakanin ɗa da mahaifi, in kula da ita, in ba ta kulawa, to kana gani ya Rasulullahi in saurare ta tun daga yarjejeniyar da aka yi da ita? Qala na'am, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kwarai kuwa, suliha, ki sadar mata da zumunci, duk abin da ya kamata ka ki mata tun da mahaifiyarki ce. Allahu akbar, wanda yake nuna mana dan kana da mahaifi ba musulmi ba, a shari'ar musulunci yana da haƙƙi na kulawa, yana da haƙƙi na girmamawa. Anan nake so mu 'yan uwana ahlus sunna, musamman iri na ɗalibai matasa masu jini a jika waɗanda suke ganin sun fahimci sunna, dan iyayensu ba su fahimci sunna ba su wulakanta su. Wani sai ka ji ya ce ai mu ahlus sunna ne, ai mu 'yan izala ne, ai mu 'yan salafiya ne, to sai me? Ai su mahaifansu kafirai ne, tunda baban shi ɗan bid'a ne, ko kuma baban shi ɗan kaza ne. Babanka ko kirista ne shi, kai ko ɗan shi'a ne babanka, yana da haƙƙi na girmamawa, amma innama ta'atu fil ma'ruf, za ka mishi da'a ne ga abin da Allah ya yarda, ka yi mai wanki, ka sai mai abinci, in bai da lafiya ka kai shi asibiti, ka ba shi kulawa, ka tarere shi. Wannan babu wani addini, babu wata fahimta ta addini da ta ce ka wulakanta mahaifinka don ba ku da fahimta iri ɗaya. Wallahi wani ma za ka tar da mahaifin nashi ma ahlus sunna ne, amma dai akwai wasu abubuwa da shi dan ya fahimta uban bai fahimta ba. Alal misali, baban shi yana jan carbi sai ce baban shi dan bid'a ne, ko kuma baban shi yana sakin hannu a sallah, ko baban shi baya jilsatul istiraha, ko baban shi baya dunkula hannu, shikenan sai ga yana kallon baban shi ba kowa ba, ya ci mishi mutunci. Wallahi wannan baya cikin tarbiyya addinin musulunci. Duk yanda mahaifinka yake ka girmama shi. Ga Asma'u nan ta girmama mahaifiyarta karkashin umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tana mushrika. Balantana kai da babanka musulmi ne, balantana kai da babanka ahlus sunna ne, dan abin da bai kai ya kawo ba kar ka sake kai mishi mummunan ɗabi'a. Wannan shine mawqifin musulmai, wannan shine matsayin musulmai game da mu'amala da waɗanda suke ba musulmai ba, ballantana kuma 'yan uwansu musulmai, ballantana kuma 'yan uwansu ahlus sunna. Shi yasa babban malamin mu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, babban malami a jami'ar musulunci ta Madina, kuma babban malami a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya wani littafi mai suna Rifkan Ahlus Sunna bi Ahlus Sunna. Kullum tsakanin musulmi ahlus sunna da ahlus sunna tausasawa ne da sauƙaƙawa. To manzan Allah kafirai ma sun yadda da kyawawan ɗabi'un shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmi, barin ƙara muku wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Umar wata rana ya zo kofar masallaci sai ya ga wata hullatan, ya ga wata irin riga mai kyau wacce aka yi ta da ainihin alhariri. faƙala ya rasulallah, sai sayyidina Umar ya ce ya manzan Allah, lawish taraita hadhihi falabistaha yawmal juma'ati walil wafdi idza qadimu alaik. Ya ce Rasulullah, ga wata riga na ganta an kasa su a kofar masallaci masu kyau, da dai ma za ka sai wannan rigar ka dinga sa ta ranar juma'a wajen yin khutba, ko kuma idan baki suka zo kai ma ka dan yi kwalliya ka fito. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa sayyidina Umar, innama yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah. Ya ce ya kai Umar, ai irin waɗannan rigunan babu wanda yake sa irin wannan rigar sai wanda bai da rabo a lahira. Domin alhariri Allah ya haramta mana mu sanya shi a nan duniya, tufafin mu ne na aljanna idan mun je. Ya Allah ka kai mu aljanna ba tare da hisabi ba. Da haka Annabi ya ce ma sayyidina Umar, ba zai in sa wannan riga ba, riga ce ta arna waɗanda ba su da rabo a duniya. Thumma ja'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hulal. Ana nan wata rana sai ko aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kayayyakin ado da wasu irin dukiyoyi, daga ciki akwai irin wannan rigar ta alhariri. Ana kama Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ataha Umar, sai Annabi ya dauki rigar sai ya ba mu sayyidina Umar. Fa qala Umar, sai sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, ka sautaniha wa qad qulta fi hullatin ma qulta. Haba ya Rasulullah, yaushe za ka kawo maka wannan rigar
ta alhariri ka ɗauka ka bani, alhali na taɓa maka maganar kwatankwacin irin wannan riga ta alhariri ka ce fa riga ce ta wanda bai da rabo a lahira, kuma ya za ka ɗauka ka bani ya Rasulullah. faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi farin jakada mijin na Khadija angon Aisha yake cewa inni lam aksukaha litalbasaha, annabi ya ce ai ban baka dan ka sa ta ba, na baka ne kyauta, kamar yadda yake zinare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya hana namiji ya ci abinci a kofin zinare ko kuma a farantin zinare, ko namiji ya sa zoben zinare, sai dai azurfa. Amma babu laifi idan an baka kyautan zoben zinare kana namiji ka ansa, ko ka ba matarka, ko ka je ka siyar, ko kai wata mu'amala da shi na daban. Da haka sayyidina Umar shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauki wannan riga ya bashi kyauta ta kuma alhariri. Manzo Allah ya ce ai ban baka dan ka saba, dan kai wani amfani da ita ne. Fakasaha Umar bin Khattab akhan lahu bi Makkata mushrikan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba sayyidina Umar, shi kuma sayyidina Umar sai ya dauki wannan rigar, yana da wani dan uwa mushriki a garin Makka, sai ya je ya dauka ya bashi kyauta. Allahu akbar. Wannan ita ce tarbiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya masahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani sayyidina Umar ya ɗauki wannan riga mai daraja mai kima, rigar da ba a sa ta sai a occasion, sai a lokacin da aka yi babban taro, riga ce mai daraja, kuma annabi yana kallo sayyidina Umar ya kyauta ya ba mushriki, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana shi ba, saboda mu'amala kyakkyawa ita ce dan adam, ko da mutum ba musulmi ba. Da haka babu laifi ka kai mai kyauta, in ya baka kyauta ka ansa, ku zauna ku ci abinci, ku yi mu'amala kyakkyawa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake. Da haka tarbiyar annabi take tsakanin shi da har waɗanda ba musulmi ba, yana kyautata musu ɗabi'a. yan uwa musulmi muna jin waɗannan nusus don Allah mai koyi. Ga wani hadisi, Rabi'a ibn Abbad ad-Dili wa kana jahiliyan. Rabi'a mutum ne wato mutumin ne da ya kasance cikin wato tawaga ta jahilai, ba musulmi ba ne, sai ya musulunta. Bayan ya musulunta sai yake ba da labari, bayan musulunta shi yake cewa ra'aitu rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama basara aini bi suqi dhil hijaz. Yace na yi ido hudu da annabi sallallahu alaihi wa sallama a suqu dhul hijaz, wata kasuwa ce wacce take mashhuriya a tsakanin Qurayshawa. Ana zuwa a yi kasuwanci kuma a zo a yi barin luga da waka, kamar ka ce wata kasuwar ƙauye ce wadda aka ci kasuwar ƙauyen kuma za a zo duk wanda yake jin shi mawaƙi ne sai ya zo ya rera waka. Tana nan a ainihin hanyar zuwa ainihin Arafa idan ka fita ainihin garin Makka. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam haka nan yake yawo ƙauye yana tallan addinin musulunci. Manzo Allah idan ya shiga kasuwar ƙauye me yake cewa? Ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Ya ku mutane ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu. Kasuwa arna ce fa, amma ka annabi yake zuwa yake mu'amala da su, yana musu wa'azi, yana cewa ya ku mutane ku ce la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya rabauta. Wa yadkhulu fi fijajiha wan nasu mutaqassifuna alaihi ay muzdahimuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake shiga kasuwar layi lungu mutane suna cincirindo suna bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fama ra'aitu ahadan yaqulu shay'a, babu mai cewa uffan wa huwa la yaskutu, shi kuma annabi baya shiru, yana ta yawo yana wa'azi, yana ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Ya ku mutane ku ce la ilaha illa Allah za ku rabauta. Illa anna wara'ahu rajulan ahwala wadi alwajhi dha ghadirataini yaqulu innahu sabi'iyyun kadhibun. Annabi yana wa'azi fa. Rabi'a ibn Abbad yake cewa a bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wani mutum mai hararagarke fari, yana da gashi wanda ya raba shi gida biyu. Ka san yana cikin ɗabi'ar Larabawa, mutum yana da gashi, saboda gashi yana da yawa sai ya raba shi gida biyu, rabi ya zubo wannan gefen, rabi ya zubo wannan gefen. Wa kenan? Abu Lahabi kenan, matsiyaci. Shi kuma yana bin annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innahu sabi'iyyun kadhibun. Wannan irin mutanen nan ne da suka bar addinin iyaye da kakanni,
ku rabu da shi, makaryaci ne. Annabi yana wa'azi shi kuma yana karyata shi. Annabi bai ce mai komai ba. Imam Shafi yana cewa idza nataqa as-safihu fala tajibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu. Yace idan wawa yana magana karka tanka mai, mafi alkhairi idan wawa ya maka magana ka yi shiru, saboda shi wawa ne bai san me yake. Manzo Allah ya dauke shi wawa, da haka bai tanka mai ba. Don haka shi Rabi'a bai musulunta ba, ya ga wannan yana wa'azi, wannan kuma dan uwan shi yana karyata shi. Fa qultu man hadha, sai ce shi kuma wannan wane ne? Qalu Muhammad ibn Abdullah. Aka ce ai wannan shine Muhammadu dan Abdullahi, wa huwa yadhkuru an-nubuwa, yana ambatan annabci, yana cewa shi annabi ne. Qultu man hadha alladhi yukadhibuhu, sai Rabi'a ya ce to shi kuma wannan da yake karyata shi wane ne? Qalu ammuhu Abu Lahab. Ce to ai babban sa ne mai suna Abu Lahab. Allahu akbar. Wannan shine annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana rayuwa a tare da cikin su, yana girmama su, yana musu mu'amala, kuma yana jura wautar wawaye. Haka ya kamata ya kai malami mai wa'azi. Ka yi wa'azi akan sunna, wani dan uwanka ko wani babanka ko wani kakanka ya zo ya kareta haka, karka tanka mishi, ka yi haƙuri. Ba mamaki Allah ta'ala ya fahimtar da shi daga baya. Yan uwa musulmi, wannan mu'amalar annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan da mushrikai, kafirai waɗanda suke ba musulmai ba. Kai ko ka san mu'amalar annabi da musulmai ba a cewa komai. Hadithin da muka ishara a baya kaɗan ya ishe ka dalili ai, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyautata mu'amalar shi da sahabban shi. Ga sayyidina Umar nan kyauta aka kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya ɗauki rigar ya ba sayyidina Umar, shi kuma sayyidina Umar ya ɗauki rigar ya ba ainihin mushriki. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallam yake bayyana kyawawan ɗabi'u da ainihin waɗanda suke ba musulmi ba suna cutar da shi, yana jure musu. Haka ake so in zama, haka ake so ka zama. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma ya ɗaura mu akan abin da yake so, ya yarda da shi. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, ana nuna min lokacin da aka tanadar mu wannan shiri ya kawo ciki. Zan takaita a nan, sai idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi, idan a shirin mu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.